Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu yi magana a kan Idi na babbar Sallah, wanda mutane da yawa sun san wani abu. Idi ne wanda ake yin shi sau biyu, daga idin bayan azumi sai kuma idi na sallar layya, wanda kuma ana son duk musulmi baligi wanda Allah ya hore mushi ya samu ya yanka dabba daidai gwargwadon ƙarfin shi. Akan yi layya da nau'in dabbobi guda 4, da raƙuma ko kuma shanu ko kuma awaki da kuma tumaki. Duk wanda Allah ya hore maka a cikinsu ka yanka shi, to layyarka ta yi. In dai abin da ka yanka shi baya da wata illa ko kuma shekarun shi ba su gaza yadda ake son dabba ta yi. Ƙananan dabbobi dai, idan dabba ta yi shekara guda ko ƙasa da shekara guda, za a iya yin layya da ita. A raƙuma kuma ana buƙatar ɗan shekara 5 ko sama. A shanu kuma ana buƙatar ɗan shekara 2 da rabi zuwa sama. Sannan ba a son a yi da dabba wadda take nakasasshiya, wadda take da ido ɗaya ko ƙafa ɗaya, tana da dai wani nau'i na nakasa. An fi son a yi ta da lafiyayyar dabba, kuma sunna ce mai ƙarfi. Kuma ina kira ga 'yan uwana matasa da su riƙa ƙoƙari suna yin layya. Layya da ita da sauran ayyuka waɗanda suke ba na sunna ne, kuma sukan zamo abu ne da zai riƙa kewayowa lokaci zuwa lokaci. Layya abu ne da kowane shekara akan yi shi sau ɗaya. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya yi ta, zai samu lada. Su kuma ayyuka waɗanda ake yin su na sunna, wanda ake yin su lokaci zuwa lokaci, layya tana daga cikinsu. Yana da kyau mutum ya riƙa ƙoƙari irin waɗannan ayyuka ya yi su. Duk aikin da yake zowa shekara zuwa shekara, ko mako zuwa mako, ko wata zuwa wata, wanda ba wajibi ba, yana da kyau mutum ya riƙa mai da hankali ya yi ƙoƙari ya yi shi, saboda ɗimbin ladan da ke ciki. Sannan musulunci ya kawo mana abubuwa, kuma musulunci abu ne mai sauƙi, addini ne mai sauƙi. Duk abin da Allah ya kallafa ma bayan shi za su iya ne. Idan Allah bai ba ka halin yin layya ba, kar ka damu. Idan wata shekara ta kewayo kana da hali, sai ka yi. Ba a cin bashi a yi layya idan ka san bashin da za ka ci shi, ba ka san da wasu kuɗi ba ko albashi da za ka biya bayan sallah. Kakan iya ka ci bashi idan kana tsammanin jiran albashi ko kuma wasu kuɗi da za su zo maka gab da bayan sallah. Sannan za ka iya yin cin bashi ka yanka layya. Kuma ana yanka layya ne bayan an dawo daga sallar Idi. Sannan ana son mai layya kwana 10 farkon watan Zulhijja kar ya aske gashin kanshi ko wani irin gashi a jikin shi, da kuma akaifa da dai sauran abubuwa. Wannan abu kowa ga mace da namiji duka. Sannan safiyar sallar Idi ana son mutum kar ya karya da komai, kar ya ci abinci sai bayan ya dawo daga sallar Idi. Idan ka tafi sallar Idi, akwai kabarbari da ake yi. Idan ka dawo ana son ka sauya hanya. Wannan abubuwa a taƙaice kenan, sai mutum ya nemi sani daga bakin malamai, ya nemi ƙaruwa, ya tambaya duk abin da ya ga yana da buƙatar saninsa game da layya. Ita kuma layya ana son ta in ka yi ta kuma ka ba 'yan uwa da amannan arziki daidai iyawarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.